c'est Aboubakar, alias Ibis Mazaje, Zander, Niger, Pro, Studio Madou, Zander, DJ. Come on. Safiya na farka ina ta jera hamma, nema nake na karya amma akwai dalili babu sisi. Na tashi na yau tsaki ina ta yin tunani gami da tabin baki, ina ta kiran Allah sarki gwanin mujalla ya yaye mun matsala domin na je na karya. Ina a wanga hali sai ga wata yarinya tana siyar da doya da mai da yaji. Na kira yarinyar na ce ta bani bashi, sai ba ta ce kai ni bani ba da bashi. Idan ni je gida har baba ta ji ni za ta kama duka na har sai ne kuka. Tana faɗin hakan duka jiki ya ɗauki sanyi. Na ce a zuciyata Allah ka bani kuɗi, da na ji tausayinta har za na sallame ta, amma na bar batunta na ce ki bani baki, kuɗin ki zana baki domin ki daina raki. Ta kama bani doya na cinye rabin doya, na ce ta je ta dawo sannan ta ƙara cewa ni ka bani ni ka bani ni ka ban kuɗi na, ni ka bani ni ka bani ni ka ban kuɗi na. muna cikin hakan ne sai ga wata yarinya kyakkyawa ce yarinyar ta tsaya a hanya, sai ta baka motar ta a can gefen hanya. Motar tana ta kyalle dan ta hasken fuska, kallo na fara bata sannan ta bani nata. Ta sallama gare ni sai na jarab na amsa, ta ce da ni da Allah in tambaye ka gayi. Na ce da wanga baby Allah ya sa na gane. Ta ce da ni da Allah wai shin ka san madu? Na ce shin wani madu? Nan da nan ta ce da ni Muhammadu Kallani, a nan garin Gazantar da magaran garin mu. Shi wanda yake nema lallai fa na san shi, mene kike bukata a wanga gurin madu? Ta ce da ni waka ko ka iya karera, kafin na bata ansa kuma sai ka mai doya. Don ta iso gare mu kafin ta zo kusan mu na karasa gare ta, nake ta bata baki dan kar ta kunyata ni. Kuka take gare ni tana ta kara cewa Ni ka bani ni ka bani ni ka ban kuɗi na, ni ka bani ni ka bani ni ka ban kuɗi na. muna a wanga halin bebin ta zo gare mu. Ta ce na tambaye ku mene a nan ya faru, mai doya da ta ganta ta bata duk bayani. Bebin da ta kalle ni ta so ta harare ni, amma da ta kalle ni ta gane kamar da muni, sannan ta bata sai ba ta ce ki ɗau kuɗin ki shi ko ki bashi canji. Sai na gurin kunya na ce ki ɗau kuɗin ki, ba rashi bane yasa na ɗauki bashi. Kafin na sauke kunyar yarinya mai doya tuni ta ware abinta, ta je mun canjin. Na so na kyale canjin amma da na kalle su sai na buris da kunya na je na ɗauki canjin. Bebin ta shiga mota ta ce da ni da Allah shigo mu ƙara sama. Na zo ta buɗe ƙofa da shiga ta tuka mota, suna ta tambaye ni. Na ce da wanga baby sunan kashin sa'o ne kike bukata domin na baki baby? Ta ce da ni na furta, na ce cikin gidanmu Ibis suke kira ni, amma a cikin gayo mazaje sunana. Ta ce sunan na kirki, na ce da wanga baby Abubakar kira ni in na ji ki zana amsa, zana amsa, come on. Sunan sarkin garinmu mai martaba da kima, Abubakar ɗan sanda, sarkin da magaran ne mai jama'a da yawa. Sannan na ce da baby sunan ki zaki bani, sunan tana da kima amma ya sani hamma, har ma ya sani kwalla da gani ta tambaye ni. Sunan yana da illa har za ya saka kwalla. Na ce da wagga baby sunan ki babu illa, har ma yana da kima ko da a musulunci. Ta yi murmushi na duba ta ce da ni haƙiƙa zancen ka gaskiya ne, kama gaskiya ne, amma idanuwanka sun ce akwai bayani. Sunan da ni na furta mai dan tuhun na minti kaɗan ina batunta. Bebin akwai basira ina faɗa a sirri zancen a zuciyata, sai ne ji tai bayani kan wata ce basira, ita ce ta bata sirrin zuciya a fuska. Yayin da na ɗago kai na kalli wanga baby, a nan da nan na faɗi, kama sai na faɗi. C'est pas fini, ça c'est la première partie, non? Hein? Guy, écoute, le reste, ok, dicté, Gamagram, c'est ma belle cité, yeah, Zander, troupe Tony Moon, Studio Madou Zander, on dit quoi? Et